Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwa barkanmu da haka barkanmu da kasancewa a cikin sabon tutorial daga tashar Biniyatek. So wannan video nawa shine video na farko akan KineMaster ko nace na biyu. So a bara nayi muku video akan yanda ake sauke KineMaster da ma yanda ake hada video tutorial a cikin shi. So a wannan karon nazo muku da sabon bashas na KineMaster wanda ya da abubuwa dama fiye da wanda na nuna muku a baya. Kuma a yanzu da akwai fikira wanda ta wuce mata shekarar ta wuce kusanciya duk shekaru masu application suna iya sabunta abin shi kuma su gyara shi yanda ya kamata tunda kowa zai jin dadin aiki da shi. So yanda za ku sauke shi KineMaster din ita kanwar taku shine sai ku zan ba ku link ku je ku dauko shi a description ko kuma a comment na farko. So da farko dai yanzu na saka ma wannan abokin na link din ga yanan niya na tura mishi. Yanzu misali idan kuka zo a YouTube kuna so ku dauko shi wannan KineMaster ba ranko taya wani search ko kuma abu kawai ku taba link din na bago kamar haka. Sai ku jira. So bayan kun jira za ku ga ya bude muku wannan wurin sun ce muku KineMaster manda APK. Kun gani ga yana ba wani subscription za ku yi sun gyara sun tsaftace shi haka za ku taba downloading APK sai ku jira sai ku kasa sai ku taba wannan downloading din version 60 din nan version 6 okay sai mu taba sun ce do you want to downloading KineMaster because ma'ana sai ka taba downloading anyway wannan wurin kenan. Kamar da ke gani ga nan ya taho yana saukowa so ni na riga da na sauke shi akan wayata a halin yanzu ina kan wayata normal ba wani problem. So ku biyo ni video na gaba domin ganin yanda ake hada abubuwa da dama a cikin su. Don ku bincika wannan tutorial din zan nuna muku abubuwa fiye da wani na video akan su insha Allah. Ko wani suke bukatar koyon a hada video tutorial da sauran editing ko kuma intro ta amfani da KineMaster. So insha Allah zan nuna muku duk yanda ake hada su a cikin wannan video. So zai dauke ni kwana biyu ban kawo muku video akan ci gaban wannan video mu da haka sai ku yi hakuri kwana biyu ko ne ba ku insha Allah zan kawo muku ci gaban wannan video. Nagode.